ku danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum uwana maza da mata. Yau zan ba ku labarin hikayar ɗan dako da 'yan mata. Wani namiji ya kasance mai ɗaukar kaya wato dako a cikin gurin bagadada. Ya kasance gauro ne, washi da mata ana nan wata rana daga cikin ranaku. Yana tsaye a wata rumfar kasuwa yana neman wanda zai ɗaukar wa kaya. Sai wata mace kyakkyawa ta zo gare shi, tana rurrufe da mayafi wanda aka yi kwalliya da zane-zane na alheri. An yi masa ado da zinariya. Ta ce masa, da ko gamonka ka biyo ni. Ɗan dako bai gaskata abin da kunnensa suka jiya masa ba daga bakin wannan kyakkyawan mace, har sai ta ƙara cewa da shi, da ko gamonka ka biyo ni. Sannan ya ɗauka bi bayanta suka shiga cikin kasuwa. Bai gushe ba yana biye da ita har suka zo gun rumfar wani banasare. Ta ɗauko dinari ta bashi, ya karɓa ya ba ta zaituni, ta saka a cikin kwandon ɗan dako, ta ce, ɗauko ka biyo ni. Ya ɗauki kwando ya bita, suka tsaya a rumfar mai sai da kayan marmari. Ta sayi duk abin da take bukata na da kayan marmari ta zuba a kwandon ɗan dako. Suka wuce gaba har zuwa rumfar mahauci. Ta sayi naman awu 10, ta naɗe shi a cikin ganye ta saka a kwandon ɗan dako. Ta ce, ɗauko ka biyo ni ya kai ɗan dako. Ya ɗauka ya bita. Ta tsaya a kan rumfar mai alawa, ta sayi faifai ta cika shi da alawa kala-kala, soyayyen abubuwa, daɗaɗa da zaraƙa da kunsasa duk ta jefa su a cikin kwandon ɗan dako. Ta ce da shi, ka ɗauko mu tafi, ka amince da bi na. Ta tafi, shi yana bai ita yana cewa, da kin san da ni za ki yi sayayya da yawa, ai da na to da alfadara ta na ɗora mata wannan kaya ya shugabata. Ta yi murmushi ta tafi yana biyar da ita a baya. Ta tsaya a rumfar mai turare, ta sayi ruwaye 10 daga ruwan wardi da ruwan sanda da shishimi da waɗansu daban. Ta karbi siga ta ce, mu wuce. Ɗan dako ya bi ta. Ta ce ta manta, ta koma ta karbi lubban da miski da shama da askandariya. Duk ta aza a cikin kwandon ɗan dago. Ta ce ɗauko ya biyo ta. Yanzu kan an gama sayayya, gida zai kai mata kayan. Ɗan dako ya ɗauki kaya ya bi matar na har suka isa wani gida mai kyau, mai doguwar katanga da fararen soraye da maɗaukakan sassa. Ƙofar gidan ta kasance shafaffiya da lubunus da gogaggiya da ziyara gabunta na jan dinari. Yarinya ta tsaye a gaban gidan ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙwanƙwasa mai taushi kamar ana kiɗan dandufa. Daga nan ƙofa ta buɗe. Ta ce ɗan dako ya shigo, suka shiga ciki. Ɗan dako ya yi duba zuwa ga yarinyar da ta buɗe musu ƙofa. Ya ganta yarinya ce shigariya mai kyakkyawar fuska ta ƙwarjini da haiba tamkar jinjirin wata. Idanunta da rafare tas tamkar na barewa. Fuskarta ga haske tamkar wata daren 12. Yayin da ɗan dako ya ganta sai hankalinsa ya tashi, kayan da ke kansa suka kusan faɗuwa saboda kyan wani yaren da ya gani. Ya ce a cikin ransa, idaniyata ba ta taɓa ganin wani abu mai kyau ba da kai kyan wannan yarinya. Yarinya mai jiran kofa ta ce, marabanku. Suka tafi suka isa ga wani ɗaki yawatacce adantacce mai wuraren zama da yawa. Suna shiga ɗakin sai ɗan dako ya ga wata yarinya kuma tana kwance bisa wani gado na azurfa mai ɗan karen kyau. Gadon na rufe da rumfar zannuwan mirmir maɗaukaki, an yi musu ado da lo'o-lo'o da jauhari. Wannan rumfar gado ba ta hana ganin wanda yake kwance a kan gadon ba. Yayin da wannan yarinyar da ke kan gado ta ji shigowar ɗan dako da jakadiya da mai sayo kaya, sai ta buɗe labulen gadon ta fito. Idanunta tamkar raɓa, fuskanta marin jahiya daga rana mai haske, kai ce ita ce daga cikin taurarin duniya. Ɗan dako ya ga kyawun da bai taɓa ganin irinsa ba. Tana saukowa da kan gado sai ta yi tafiya kaɗan ta zauna a kan kujera. Ta ce da mai sayo mata kaya da kuma wadda ta buɗe ƙofa,
ya kuka yi tsaye, ya kuke jira ne, ku sauke kaya daga nan sannan ku sallami wannan miskinin ya yi tafiyarsa. Jakadiya ta zo gaban ɗan dako ta riƙe kwandonsa, yarinya mai jiran ƙofa ta riƙe kwandon daga baya, ita kuma ta ukun shugabansu ta taso ta riƙe musu daga tsakiya, suka sauke kaya da kan ɗan dako, sannan suka zube kaya suka aje kowanne ga muhallinsa, suka ba shi kwandonsa tare da dinari 2, suka ce da shi, ka fuskanta kan tafarkinka ya kai wannan miskini. Ɗan dako ya duba zuwa ga waɗannan 'yan mata guda uku da abin da suke ci na daga kyawun ɗabi'o'i kyawawa da bai taɓa ganin kyakkyawa kamar su ba, amma babu maza a gare su. Ya duba zuwa ga abin da suke da shi na abin marmari da abin shaye-shaye da kayan al'ajabi, sai ya ƙi fita daga gidan. Shugabar 'yan matan nan wadda aka iske kwance bisa gado ta ce, me ke gare ka ya kai wannan miskini da ba ka fita ba, ko kuɗin dakon da muka baka ne suka yi maka kaɗan ne? Ta waya ga wadda ta so kayan ta ce, ki ƙara masa dinari 1 ya fita ya ba mu wuri. Ɗan dako ya ce, wallahi ya shugabata, kuɗin da kuka ba ni sun fi ƙarfin jigar dakon da na yi muku, domin jingata rabin dirhami ce, amma gashi kun bani har dirhami 2. Cewa ni zuciyata ta shiga da ne cikin farin cikin ganin ku, kuma ina tunanin yaya ku kasance ku uku haka kyawawa amma babu maza a tare da ku, babu namiji da ɗaya mai ɗebe muku kewa. Yaushe ko kusan cewa ruwa ba ta tsayuwa sai da gaba 4, gashi kuma ban ga ko ɗaya a tare da ku ba. Sai suka ce, hala baka san ko gidan wane ne bane wannan? Ya tambaye su, to gidan wane ne? Sai suka ce, gidan Abul Mansur ne. Sai jakadiya ta ce, na rantse da raina sai kun bar shi ya kwana a wannan gidan ya yi bacci a kan gadon da bai taba kwanciya a irinsa ba, muna yi masa dariya, gobe da safe sai kama gabansa. Sauran 'yan mata suka ce shi, za ka daga kwana a gare mu bisa ga sharaɗi, ka yarda za ka bi umarnin ko me ka gani kar ka tambaya, ka nemi sababinsa. Ya ce na'am. Suka ci, tashi ka karanta abin da ke rubuce a ƙofar gida. Ita ya zuwa ga ƙofar ya iska rubutu bisa ga ƙofar gidan kamar haka, kada ka kula abin da babu ruwanka, kada ka yi zance a cikin sha'an da ba naka ba, ka ji abin da ya yarda da kai, ka yi abin da aka saka. Bayan ɗan dogo ya karanta rubutun nan sai ya ce da su, ku shaida ni ba ni zance ga abin da bai shafe ni ba. Yayin jikaya ta tashi ɗauko masa abinci suka ci, suka kunna sham'a da itace suka zauna suna cikin ci da sha suna cikin annashuwa. Daga nan sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, ba su jima ba a cikin zamansu. Sai mai jiran ƙofa ta tashi daga gare su zuwa ga ƙofa, yayin da ta komo ta ce da 'yan uwanta, ni na iske a bakin ƙofa a jama'a 3 masu ido ɗaya, kowannensu daga cikinsu ya aske gashin gemunsu da sadin. Wannan al'amari yana da ban mamaki. Ta ce musu, mutane da baƙi sun fito daga can wajajen ƙasar Rum, akwai kowannensu alamun ban dariya tare da shi, in ku amince shigo su zuwa domin su haɗin shaɗantar da mu. Bayan sun shigo sun zauna sai suka dubi kayan jikin ɗan dako, suka kalle shi ya kama da kayan talaka, sai suka ce a junansu, ai wannan talaka ne ɗan uwanmu. Ko da ɗan dako ya ji wannan zance nasu sai ya ci da su, ku zauna babu yawan magana, hala ba ku karanta abin da aka rubuta bakin kofa ba ne? 'Yan matan suka yi dariya a junansu, suke cewa ga talakawa suna ta muhawara tsakaninsu. Sannan suka ci gaba da zuwa masa abinci, mai jan kofa ta zuwa masa abin sha. Sai ɗan dako ya dubi 'yan uwan nasa nan guda 3 ya ce, ‘ya'yan uwana, shin babu wani zai rera mana waka a cikinku? Daga nan sai jakadiya ta tashi ta ɗauko gurmi da sarewa, sai ta ba wa waɗannan ajamawan, suka kama rera musu waka da kaɗe-kaɗe, su ku 'yan matan suna rawa cikin nishaɗi da jin daɗi. Kawai sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, a yayin da ni kuma zan dakata daga wannan labari, sai a fita na biyu zan ci gaba daga inda na tsaya. Na gode.